Adamali kai dan wace unguwa ne? Dan Tudun Mali. Tudun Mali. Gidan sarki malamai. Wani gidan sarkin malamai? Eh. To me kawo ka hannun yan sanda? Sata ATM. Ya ake yi? Ya kake yi? Idan muka je bakin banki, ana tafiya mutum ko mutum yanzu ban ga mutum kuke zuwa. Idan aka je za a je wurin banki, idan aka ga mutum da iya ba, wani zai yi kokari ya nuna zai koya mai. Wayan nan ku da su gaba daya duk za ku nuna ba tare kuke ba. Wani zubin in ka karbi katin, idan mutumin yana dan ta kallon katin sosai, wanda ku je da shi wani zai zo taba shi ta baya haka. Zai ce malam da Allah karfe in ya faɗa juyo wanda zai kai kuma sai ka canza min katin sai ka san mai wancan. Kuma dama tun an farko ka ga inda bidin sa yake. Idan kowa gwada bai sai ka ce mai canza min. Kai kuma sai ka amfani da nasa? Sai kuma sai ka amfani da nasa. Akalla ka samu riba ya kai nawa da wannan? Ni so uku na gabari. Da nawa ka samu? Ɗaya mun samu 80,000 mu. Sai wanne? Ɗaya mun samu 30,000. Sai wanne? Sai wannan da ya kawo na. Shi kuma nawa kai ne samu? Shi wannan mun samu 530. 530. Kuma. Ya ba. Da wani lokaci kuka bi? Da wani lokaci kuka bi ko da safe ko da rana kuka yi? A da dare ake. Da dare ya fi sauran shiga ko?